Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai gida barka da wannan lokaci. Yau barka ya kake? Yawwa, za mu iya sanin sunanka? Ni? Sunana Abubakar. Ok, da Allah tambaya ce muka zo da ita inda yiwa za ka iya ba mu amsa. Allah ya sa na sani. Da Allah a matsayinka yanzu na saurayi, tsayayye, cikakke ga ka kuma ba abin da za a nema a saurayi a rasa. 'Yan mata nawa ka taɓa yaudara? Uwa uwa. 'Yan mata nawa na taɓa yaudara? Ba su irguwa. Ba za su kirgo ba? Za ka iya faɗa mana sunan biyu daga ciki? Akwai Hafsa, akwai Ummi, akwai Khadija. Hafsa a wani unguwa take? A unguwarmu mana bayan layinmu. A bayan layin ku take? Mana. Yanzu in ta ga bidiyon nan za ta ji a ranta? Ai ita ta yaudare ni ba ne yaudare ita ba. Ai kai tambayar da aka yi ma nawa kai yaudara ba wadda suka yaudare. Ai saboda ka ta ga bidiyon ta tunanin ni ne yaudare ita ta yaudare ni. To ita kuma Ummi a wani unguwa take? Yau ba yan unguwar nan bace ba gaba ɗaya. Wani unguwa ce a birnin Kano? A Shagari Kwatas take. A Shagari Kwatas wace unguwa, wani local government? Local government? Ni ban san local government din ba, amma na san a Shagari Kwatas take. To ita fa ɗaya? Ai suna da yawa, iya unguwar mu ai sun fi guda 10. To yanzu me zaka ce da 'yan kallo waɗanda ke kallo musamman 'yan mata na social media waɗanda suke ta tsinewa maza masu yaudara? Ai su ma mai yaudaran ne. Ai dukkan wajja ce. Ai kan mi ɗayan mana 10. Ai ba wani abun bane ba. To ku yanzu 'yan mata idan kun yadda maza ke yaudara ku sa mana a comment section. Ku kuma maza in kun yadda mata ke yaudara to